tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ka ya muje zuwa zaki mun gaishe ka hakimi na dan tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ka ya muje zuwa zaki dan baiwa hakimi na dan tudu mai san kowa Alhaji Usman zaki baban giwa shekara lafiya na ce Allah ne ga kanka hakimin dan tudu gaisuwa ga kama za shi kada bai tsoron ruwa da can Allah walle shi ake ce ma kainuwa kai ne jarumi maza sun barka masu jayayya ma da kai ba sa nasara ba Alhaji Usman kai ne sarki da musare ni mun gani ba ta jure ba dodon makiya ka gode Allah babu mai ja maka rabbana Allah na bayan ka ja mu je zuwa zaki mun gaishe ka hakimi na dan tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ka ku gafara mu gaishe da maza dan kirki hakimi na dan tudu bai so ran yaki tunda yanzu ga fili ga mai doki su kuwa ba za a ki ba tunda ga Bashir mai wakar tamburan wakar ni Bashir ba za ni ki ba Alhaji Usman jagora ne la haula maganin abokan gaba gaishe ka kirki bayan ruwa shi tarbiya mun gani abun jama'ar shi kyauta kuma ta zamo alƙiblar shi mun duba duk cikin Nijar shi ne mai kirki wanda bayan ruwa shi Alhaji Usman mai kyauta ne na shaida zai kira ni ne amsawa tabbas babu wanda za ya hanawa mai waka za ya maka kyautar girma mun shaida dan halinsa ne bayarwa mai rowa shi ake kira matsiyaci ko a lahira walla bayan dacewa mai kyauta shi yake dacewa ko ala babu shi gare shi ba a rasawa wannan kun ga maganar Allah ce Allah dai ya sa dukan mai dace Allah kara ɗaukaka ɗan zaki ya girma yanzu babu mai kai mai reni ya muje zuwa zaki mun gaishe ka hakimi na dan tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ya je kake ba alima kyaure wallahi ko mahaukacin kafinta Alhaji Usman mai ilimi ne hakimin dan tudu ni gare ka ne wakata sauka da lafiya gyara kimsi ga Bashir di yaro ya zo da yar wakar ka Mala Alhaji Shu'aibu ga gaisuwa baban Hamza kai ake cewa kainuwa da ka lafiya ba fadan Allah malami kenan babu wanda zai tanka ka zaki ya muje zuwa zaki mun gaishe ka hakimi na dan tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ka hakimin dan tudu ki gudu kai ake kira sa gudu hanyar jirgi daban da ta mota shi dambu walla ba a yi mai zane Alhaji Usman mai Allah sarki shi ko fiya yana kashe kwari bai san al'umma yana kishin su gaskiyar shi ta kalar mutanen dauri zaki ya muje zuwa zaki mun gaishe ka hakimi na dan tudu sannu Alhaji Usman Allah kare bayan ka gaisuwa masoya na masu so ina yin wake na ashir dole ne na gaishe ka gwani tun da kai kana son wake na Sa'idu ma yana son wake na babana Ibrahim shi ma na shaida walla baya kyamar wake na Sunusi dan tudu larewa